Domin nishaɗinku ku kasance tare da Tamasket TV. Yar budurwata, yar budurwata, yar budurwata, Asiya san ki nisa a zuciya. Ko cikin birni aka bincika za a sha nema, ƙa'idojin su duka kin cika tun da kin girma. Ko a tarihi aka waiwaya sunan kina nan ma, ta daban ce ke Asiya, zan kula ki kamar marainiya. Kin fito gama ganin ki ya sa da kiɗima, soyayya an ce ruwan zama, kira da insha a korama. Gani ki ban dama dan da yau girma, gani ki ban dama Asiya dan da yau girma a zuciya. Cikin birnin garin muke ce kike haske, kwalliya tsafta da naisuwa babu tamkarke. Da kin fito gayu ta ko'ina ke suke neke, ke ake rubuɗi a zo a gatin da kin zamto zinariya. Kaga na yi ado na caɓa kwalliya, na yi shi ne don Asiya. In kaga walwala a fuskata da dariya, waye suna Asiya. Soyayya ce muke bilaki da gaskiya tun daga kogon zuciya. Rana ta aure Allah ya kai mu in zamani ne angon Asiya. Yaushe mafarki na za ya zama gaske, wai ni yaushe tunani na za ya zama gaske. Ba ni san wata ya mace sai ke, ba ganin kyawun mace sai ke. Ba na boyewa a ko'ina na shiga, ni ne na Asiya. Yar budurwata, yar budurwata, yar budurwata, Asiya san ki nisa a zuciya. Mun gode da kallon tashar Tamasket TV. Mun gode.